Warrior sai yanzu headquarter zamu je wurin commander. Kisa ya sunanki? Snapper. Snapper ma kai dan iska ne. Kaga wannan ko wannan dan iska ne. Ba Bido. I'll start now. Har mu kula machine haka na zamu kai zuwa headquarter har da kai. Daga wani gari kika fito yanzu? Nan ne ga yammacin. Ji. Kana ji? Yammacin ku zuwa. Kana ji? Zaka bi mu zamu je headquarter tare da kai. Anka? Daga anka kike zo? Daga anka kike zo da kayan? Daga anka. Okay, an ake ki daga anka. Yayin kariya da go. Daga anka? Ina miki magana. Daga nan ne na je anka. To da kosu da kanki. Okay, tsaya ina zuwa. Tsaya nan. Okay, daga anka tsaya mana. Daga anka ne aka baki wannan? Daga nan ne aka. Okay, an baki anan ki kai anka. A'a daga can anka ne aka. Okay, an baki a can a anka. Ki kawo nan. Waya baki a anka. Ba san sunan shi ba. Shi wani yare ne wanda ya baki? Bahaushe ne. Bahaushe ne ban taba ganin huska shi ba yau ɗaya na yari zuwa. Ke ya sunanki? Na ce Shamsiya. Shamsiya. Kina da aure? Yawa. Bro. Ya sunan mijinki? Ka gani ko? Ka gara ki shi ne maka. Ai nake aure zama wannan. Nan da kwarawa. Sidai siyan ba. Yanzu nan wannan wanda kike saukin san yawan su anan? Wallahi ban taba sanin yawan su ba. So nawa kina irin wannan abun? Ban ma taba ganin Sani Bila sai God don't give you the vision. So nawa kina irin God wannan? don't give you the vision. Mayu. Ban taba ba sai. Don't ce washe. Okay, inspector. Sa'annin ki dauko mu gani. Kin san wannan yanzu yana kashe mutum ko bai kashe mutum? Wallahi ni da an tura ni a so kuma na san yana. To daga ina aka tura ki? Daga nan ne aka tura ni. Aka ce ki je ki karbo. An ce na je an so sa. To me yasa ke kin san sakon da Burama? Wallahi ban sani. So nawa kina irin wannan yanzu? Mayu, zo mana. Now this policeman. Kana ga wai za su je. Ka fa bana ina Mustafa ne ma. Yawa Mustafa ya da bare. Ina zuwa. Kai san ji ma an baki magana san ci ubanki. Na ce ban taba yi ba. Baki taba yi ba. Wai ko shi wannan? Wannan shi ne na farko ko na biyu? Shine na farko. Kin ce sunanki? Na ce Shamsiya. Some people they with this woman where they pass this woman. You man know. Ina Samaila. Abin da nake son gane shi. Kin san cewa wannan kashe mutum ko bai sani ba? Na san cewa na kashe mutum. Kana zamu zai ka kana na take care of this. Ke kin san ko menene ne? Kin san kin san ko menene? Wallahi ban san ko Kin san me ne. yasa na gane ki? Ka kalli ka. A idon ki na san cewa baki da. Wallahi zan ci ubanki. Saboda shi ya Kabar shi nace kabar. Na ce saboda ban taba yi ba shi ya sa ka kalle ni ka gane ba. Suwaye suka irin wannan wanda ke san sa. Sa wanda yake yi ba. Idan na ce na san wanda yake yi na Ayan kino. Suna da rai. Za ki ji daɗi a kashe ƴaƴan? ba na so a kashe su ko ni da na san a haka ne ba zai yi. A'a kin sani. Ai abin da yasa na gane ke kin sani. Kin sani dama. No aka ce za a baki da ko ne. Kawai ba a faɗa abin da za a bani kuma Amma saboda kuɗin mota, ai baki kuɗin mota. Calm down. Hey, no need to count up. No need to count up. An ba kuɗin mota in zo in tafi da wata mace da wata mace ban ga mace wacce sai aka ce ga ta. Mena ni ba da damar kada Zuwa ina. wai da an ka ba aka ake wani. Wai da ka ta wai da kai zuwa abuna. Oga dino wa a Kaduwa ba. Moses